Tin free, the party time is it. Amma ba za su yi a cikin lokaci ba. Wayyo a'a. Will, ina za ka je? Travis. Ina buƙatar wannan kalmar. Just keep trying. Will, ina za ka? Shin wannan zai taimaka? Na faɗa maka ne kawai ina buƙatar minti ɗaya domin in yi tunani. Ya. Babi, na gode. Na gode. Babi, isasshen ruwa, muna buƙatar ruwa. Zofki, zos. Ka sani za ka yi tunani da wani saurayi Phil Bonnier yana iya jin maganar katako. Jarirai na gwaggo. Wai in ce mutanen da suke nan yanzu suna tallata ku. Shige akan kadarorinku don haka za su iya gina babban kasuwa. Kai wawa, ‘yan biyu tsallaka hak. Wannan dukkan laifinka ne. Will Bonnier ne kenan? Will Bonnier ne da kuma Babi. Yana da fam hujjoji ne, amma duk da haka daidai ne. Kwada mana shi duk laifinsa ne. A nan bari in baka hannu da wannan. Ya lalata komai. Rufe shi kai rezilin sharar sararin samaniya. Ina rashin lafiyan fenti. Oh, a'a, Babbas na riga na rasa rabin jina. Sannu, kina magana da ni? Ba na jinka. Ya haƙuri. Oh, hello. Ina ganin laibuɗanka suna motsi. Hello. Da musu kullum ka wanzu. Ku yi haƙuri jama'a, daƙiƙa ɗaya. Mr. Bonnier, ka ceci rayuwarmu yau da garinmu. We just can't take you enough. Murna ya taimaka. Jikokinka sun kasance masu ƙarfin hali a yau. Ina tsammanin wannan lokacin ne. Ina tsammanin haka ne. Bani da kyau sosai a bankwana. Gaskiya ya yi kyau. Hello. Bankwana, Winnie. I am so that you read. Not Joyce Itetili. Ka sani, Travis. Kai ne ainihin dalili. Duk wa'innan mutane suna nan lafiya. Mun yi wani babban abu a daren yau. Phil. Mun yi. Ƙwarai da gaske mun tabbata mun aiwatar. Bye, Will da Babi.
Sannu. Ke Aire. Oh, Mai Suna. Mai maka samu yaushe maka samu. Wannan bayanin daga Iris ne. Ha ha ha, da gaske da gaske. Me yake cewa babu kasuwancinka? Ok.